Malam Abdu Gata Kuru, duna kiɗin ka ba irin na mutum ba, kuma tafiya ka ba irin ta mutum ba, duna idanun ka ba irin na mutum ba. Akwai gurin gamba mu je mana ka je ku kallo karamin kuɗi suka samu wannan da wallahi ta yaya za ka yi wannan kayi training ne kayi training ne ba za ka yi sakamakon ɗaya daga ciki wani abin da ya fi sai da gaske to saboda haka yanzu akwai wanda ya kai saboda haka na mata da shi kuma gayan nan na ga shi garjeje ne amma dai ba sani ba gayan nan zai iya fafatawa da bawan Allah nan ko ba zai iya ba yan kallo sai matsala ne kallo sosai gaye bismillah ba kai ba karka yi abun nan yara ne na shi da wannan karo wannan mu kan sai ba sai ka gani ba kana fara da ni ya mun da shi sosai sai ka sa ya mun da shi kamar yadda kuka gani dai wannan tafi shi ne ci wannan tafi yanzu ba ta da shi wannan gaya amma za mu ga yadda da